kamar yadda 'yan Najeriya suka sani mun shiga yajin aiki na gargadi na sati 4 wanda muka ce in ya kare za mu taru mu tattauna kuma mu ga matakin da za mu ɗauka na gaba. Wannan wa'adi ya kare a jiya Lahadi inda ta karbi rahoto daga wajen shugabannin wannan kungiya akan irin tattaunawar da aka yi da gwamnati cikin wannan sati 4 da ya gabata. Hukumar zartarwa ta wannan kungiya bata gamsu da abubuwan da aka cimma a wannan lokaci ba, saboda haka muka yanke hukuncin cewa za mu ci gaba da wannan yajin aiki na sati 8 maimakon sati 4. Anya kuwa farfesa kuna la'akari da halin da ɗalibanku 'ya'yan talakawa za su ci gaba da shiga sakamakon ci gaba da wannan yajin aiki? To ai cikin kula da wannan yanayi ne ya sa muka ɗau wannan mataki, saboda da muka ɗau sati 4 a tunaninmu cewa duk wata gwamnati mai kula da nazari da damuwa da halin da ilimi yake ciki da ɗalibai suke ciki za ta iya amfani da sati 4 nan da muka ɗauka domin shi maganin matsalolin nan. Amma abin takaici ba a yi ba, sai dai an zo mana da irin maganganun da aka saba zuwa da su cewa za a yi abu zuwa lokaci kaza. Saboda haka muka ga babu amfanin mu sake janye wannan yajin aiki kuma bayan wasu lokuta mu sake dawowa. Yanzu ku kun ja kun tsaya, ita ma gwamnati kuma tana cewa sai dai a sake koma kan teburin tattaunawa. Shin me yasa ba za ku sassauto ba domin samun maslaha? To ai in mun sassauto ba ma za a koma kan teburin shawara. Saboda haka abin da ya kamata shine yawancin abubuwan da gwamnati ta ce za ta yi, ta ce za ta iya gama su cikin sati 6, wani kuma cikin sati 2. A saboda haka muka ɗauki wannan lokaci da muke tunanin cewa in har da gaske suke za su iya kammala waɗannan abubuwa, yadda da zarar mun janye yajin aikin ko kuma sati 8 ya cika ba kuma za a sake zancen a dawo a sake komawa yajin aiki ba. Kama abin da muke faɗa shine wannan lokaci mu ba alkawari muke so daga wajen gwamnati ba, so muke mu tabbatar da abubuwan da ya sa muka shiga yajin aikin ya kasance an yi maganin su yadda ya kamata, yadda kuma za a daɗe ba a sake dawowa an ci an sake samun wani rikici da zai iya sa mu sake tafiya wani yajin aiki ba. Ganin cewa shi wannan yajin aikin naku da kuke magana za ku tafi na ƙarin makonni 8. Shin idan kafin wannan lokacin gwamnati ta neme ku kuma aka cimma ko da rabin abin da kuke bukata ne, za ku iya koma a ci gaba da karatu? Ko a gobe gwamnati ta neme mu, a shirye muke mu je mu zauna a mu saurare su.